miji da kike ganin ta albasa ce. In dai bai kira a gaban ki ya lankwasa murya ba to kake mai bincike. Malama ko da an kira ina kallo kar ki daga. Bena ya shiga wanka. Kar ki daga, ba a dagawa. Ya ayyuhal ladina amanu ishtanibu kathiran min adh-dhanni. Ba haka Allah ya ce ba, ai bude wayan miji zato ne. Na'am. Barin gani me zai faru anan. In shiga sakonni, in shiga wannan, in naga sunan mace in dauka, wata ma customer ce, wata ma'aikaciya ce, wata taimako take nema amma kice da wa kike yi waya wa kika kira to ni matar shi ce kaza. Doro makanki babi na wulakanci. Shi sa Allah ce kafirun min zanni inna ba'da dhanni ithm sai ce wala tajassasu kada a tsananta bincike wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakarihtumu duk abin da kika gani Allah subhanahu wa ta'ala fa ya tsara malam. Idan muna so mu zauna lafiya mu bi tsarin Allah mu bi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun shirya haka Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Kin gane malama? So amma in dai za mu kiyaye za fa mu zauna lafiya. Amma in muka ce za mu duba abin da miji yake yi na karɓa waya ko bincike a cikin wayar shi to muna kallo ne idan muna ruwa. Shi sa ce miki waya ta mai gida kamar albasa ce. Na fatan ƴan uwana mata da ni kaina da nake bayani za mu kiyaye insha Allah. Allah ya datar da mu. Ta malama shi namijin misali an ce ko yana wayan kaza da kaza kai ka ko da kai malama ko da ko a ce a gabana misali yana da budurwa yana waya da ita malama sai in zara ido ina kallon shi yana waya da budurwa ban ce komi ba saboda kar a ce nayi kishi. A'a akwai maganganun malamai guda biyu anan malama. Na'am. Idan tankawan zai zama matsala har ya shafi aurenki barin wurin shine mafi ala baki ji me ya faɗa ba. Idan nuna kishin da kika yi gaban mai gidanki zai haifar da maslaha to ki nuna dan ya kiyaye. Na'am. Wannan addinin musulunci ya yarda. Saboda shi mijin ai nakin ne wancan kuma ba a ma riga an kulla ba. Malama ko wata matar shi ce ta kira shi a waya kisan mu mata muna da wannan. Na'am. Mace idan namiji yana ɗakin ɗayar za ta iya kiran shi so 20 da daddaren. Ka zo ban da lafiya sai ya tashi ya tafi. Ka zo fa wani tun da ka fita yake su ma ƙarya ne fa sai tashi ya tafi daga ƙarshen aka cika fa kira ce to wancan fa baki irin numfashin da take biki hakuri zan kwana a can to fa matan aure kenan ina ga matar take waje babu yadda za a yi mata kaso ta kuma ji daɗi to amma idan ta nuna tana ganin za ta ci galaba wajen nunawan kuma ya sassauta to nunawan shi ne mafi ala idan kuma tana ganin idan ta ce za ta bi zai taɓa mutuncin aurenta kuma zai zama ɓacin rai a gare ta to tana ɗaukan wayar kawai yana ɗaukan wayar sai ta bar wurin sai ta yin addu'a Allah ya shirye da shi sai dai ya zamto cewa a koda yaushe tana nusashe shi cewa ita fa mace ce tana da halitta a kirjinta kuma Allah ya sanya mata kishi sannan ita mai tsananin kaunar shi ce tana roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake ta da ya sassauta wannan mu'amalar da yake yi da mata nuna mishi abin da take ji wajibi ne malam.